sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so. A sannadin so ne na gane duk masoyana, na gane duka suna kwaikwayo na halina. A nan na nisu na yau nazari da kankaina, ba za na manta abin duk da soyayi mun ba. Na nasara don yau gani ga habibtina, farin ciki na sanyin idanuwa guna. Ko ban faɗa ba kuna gane maganar kurma, masoyani ne yari mana ku ba wai ba. Kun ga so ni ma ya saka ina kuka, na ɗauki ni ne majanun akan shi na yauka. Ashe lamarin ya wuce tunanina, anan na gane da fin so ba za na jure ba. In an kace sun musu ne ba zan yarda ba, domin kwana ga misalai akai na ba wai ba. Ni wata na baiwa so ba ta yadda ba, sai dai a ranta ba ta bani so na gaskiya ba. Ku zo ku ji ni domin ku fahimci zance na, idan misali zane da binta ya birna. In aka ce so to na kure kalamai na, a sannadin so kuka sanni ban yi musu ba. Wallahi shi so bai kyale wani jinsi ba, bai bar mutum ba, bai kyale jinnu samsam ba. Shi ne ake cewa so bai canza take ba, yayi zurfi rikida yake kududduba. Na ce cikin so duk wanda yayi ya ji daɗi, amma ku gane shi so ba a yi markaudi. Ita zuciya sirri wani bai ganin na wani, sai dai a fuska kuma gashi ban ga daidai ba. Bakin cikin so ni na ga bai wuce shi ba, bisa nishaɗi ne dan bare kisa wasu ba. Amma ku gane Abdul fa bai dace ba, masoyiyata ita yaudara ta sa a gaba. Idan ka dace so zai daga ka kai suna, akasin haka kuma zai fito da kai rana. Idan rabo yayi rabo ba za a ware ba, da so a karre nan ni ba za na bar so ba. Akan kuma soya ba zan ƙi komai ba, duk wacce tabban so kuma ba zan ƙi karɓa ba. Idan da